kaɗan daga cikin ƙalubalen da Malam Jafar ya fuskanta a jihar Kano. Ba ku kuka haddasa duk fitinar da ta biyo baya ba? A nan jihar Kaduna doka aka yi anguwar da kiristoci suka fi yawa kar ai masallaci, anguwar da musulmi suka fi yawa kar ai coci. Saboda me? Saboda zaman lafiya. Amma ku je ku ga me ya faru a Kano. Abin da suka alƙawuranta wa 'yan tijjaniyan nan sai da suka yi shine ga masallacin Malam Ja'far a can tsallaken hanya, suka taho nan tsallake fa tsallaken hanya suka gina masallaci na tijjaniya. Aka kira mai alfarma sarkin musulmi da duk sarakuna da gwamnoni aka zo aka kaddamar. Wai dan me? Dan a nuna cewa wannan masallacin ba a yarda da shi ba na Malam Ja'far. Kenan yanzu wanne ne masjidul dirar? Masallacin da ana karantar da mutane ana limanci fiye da shekara 10, an zo an yi wani a gefen shi, kuma an san da masu wancan da masu wannan ba a shiri. Tsakani da Allah a ce masarautar Kano tana neman zaman lafiya? Tsakani da Allah a ce gwamnan Kano shekaru yana neman zaman lafiya?